Jiragen sojin saman Najeriya sun yi lugudan wuta a sansanin 'yan ta'adda da ke jihar Kaduna. Daidai lokacin da 'yan bindigar suka kashe wani basarake da fadawansa a jihar Imo. To sai a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya samun cikakkun labarai a shafinmu na intanet www.fikra24.com. Sai a daure a kai ƙarshen wannan bidiyo domin jin abin da za mu karanto. Amma bara mu somo labaran. Rundunar sojojin saman Najeriya sun gudanar da sintiri ta sama akan wasu gungun 'yan bindiga da aka gano a wasu wurare da ke cikin jihar Kaduna, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama. A wata sanarwa da kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida da harkokin cikin gidan wato Samuel Arwan ya fitar, ya bayyana cewa rundunar ta sanar da gwamnatin jihar Kaduna. Arwan ya bayyana cewa yankin Kawara da ke karamar hukumar Igabi an gudanar an tabbatar da kashe 'yan bindiga 3, kuma wasu da aka yi garkuwa da su sun kubuta daga yankin gaba ɗaya. Sanarwar da kuma ta ce karamar hukumar Cikum an gudanar da aikin sa ido a Faka, Kangon Kadi, Damba, unguwan Turai, Galbi, Gwagwada da kewaye, inda aka ga 'yan ta'addan da ke da tazarar kilomita 4 daga arewa maso yamma da Godani, kuma an kawar da su. A Kuduru an ga inda 'yan ta'addan suke tare da harba rokoki. A ƙaramar hukumar Igabi an gudanar da ayyuka a garuruwan Riyawa, Alhaji Isiyaka, Rima, Riyawa, Rumama, unguwar Liman, Mai Gishiri da kuma yankin filin jirgin sama na jihar Kaduna, duka inji Samuel Arwan. To a nan ma kuma 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Obudi Agwa a ƙaramar hukumar Uguta da ke jihar Imo, inda suka kashe mutum 5, ciki har da basaraken garin Ignotus Aso. Bayanan da jaridar Punch ta tattara sun nuna cewa 'yan bindigar sun dira ƙauyen ne lokacin da dattijan ƙauyen ke tattauna lamuran da suka shafi yankin a fadar mai garin da fadawa 2 da kuma wasu mutane 2 ne aka kashe nan take, yayin da wasu suka samu raunuka. Shugaban riko na karamar hukumar Ijiyoma Opili ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an tsaro sun yi masa bayani kan abin da ya faru. Kana ya kuma ce jami'an tsaro sun dawo da zaman lafiya a yankin. To haka ne muka zo ga ƙarshen waɗannan takaitattun labarai. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.